shine na tashi hankali na da na shirin da unguwada abinda zana harhaɗa ne yaban wuyar in samu zama muke kamar tida mai ko muke yaman gyada abinda za mu sa a cikin yana wuyar mu samu muna halin da babu daɗi ga 'yan siyasa na ta kauri su ne suke raban mu kuɗi lokacin zabe ya dawo suna siyan mu adana baran da ni mu adana su samu ɗaukaran sana mu dorawa dukkan mutum da ba za ya ce su sun yi ba mai lokaci ya shuɗe ga rayuwa ta bauɗe mu tara ilimin mu aiki yana wuyar